amma da sauran kallo rana da mabi zai bayyana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala. Yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mahdi Shehu dan Najeriya haifaffen jihar Katsina a cikin garin Katsina a unguwar da ake ce ma Kofisoyi. Insha Allah wannan ita ce fitowa ta 110, kuma ala kulli halin niyya da manufa daga wannan lokaci shi ne an karar da ku cewa wa'annan wa'anda suka bi ku gidajenku suna neman alfarma ta ƙuri'a, suka bi ku majalisunku da gonakinku da duk inda kuke zuwa, suka yi muku takutuha ta ƙuri'a, suka ce ku ba su amana kawunanku da dukiyoyinku da rayuwarku da mutuncinku da ƴancinku, ku ba su ƙuri'a su jagorance ku. Ina sai in gaya muku cewa wa'annan bayan naku ya Allah, bayan Allah ya Allah, sunanan suna ci gaba da zalunta, suna saba alkawari, suna cin amana, suna sama da faɗi, kuma suna fegita ku, suna ƙoratar da ku, sun sanya rayuwarku a cikin hali na tashin hankali. Insha Allah sunayen su zama da gaya muku da kamfanoninsu da abin da suka mallaka, wala Allah za ku ankara ku hankalta idan zaɓe ya zo, ku yi amfani da ƙuri'unku ku kore su, ku zaɓi mutane kirki. Wannan fitowa ta 110 tana da taken masarautun Katsina da Daura, tunatar zuwa zuwa gare ku kuma ku san da sani. Wannan shi ne taken wannan fitowa ta 110. Amma kafin nan ga saboda kun san idan aka ce muku Masanawa Enterprises Nigeria Limited na wane ne, sai ku ci na ɗahiri wani mangani. In aka tambaye ku Abdul Construction Nigeria Limited na wane ne, sai ku ce ɗahiri wani mangani national. Amma da na tambaye ku wake da Coldwell Investment Nigeria Limited, sai ku yi shiru ba ku san da shi ba. To shi ma wannan Coldwell, inda zan fasara shi da wasu shi ne ka ji sanyi a cikin daɗi, shi ne fasararsa. Coldwell, sanyi a cikin daɗi. Investment Nigeria Limited shi ma na ɗahiri da Roman gari, kuma shi ma ana zuba mashi dukiyar jihar Katsinawa, dukiyar Katsinawa. Misali, sai ka tambaya wani aiki wannan kamfani na Coldwell ya yi a jihar Katsina wanda aka ɗauki kuɗi zunzurutu miliyan 504 da 218,000 da naira 750,000 aka zuba mashi a ina? A asusun ajiyar wannan kamfani mai lamba 0000 54,000,017 00,000 54,000,017 a cikin wannan asusun ajiya na Coldwell Investment Nigeria Limited mallakar ɗahiri Barau Mangal aka zuba wannan kuɗi. Waye zuba mai kuɗi? Majalisar jihar Katsina ta ɗauko kuɗi daga asusun ajiyar ta da ke Zenith Bank mai wata lamba 1,88,792, shi ne asusun ajiya daga cikin asusun ajiya da yawa na majalisa. Wannan asusun ajiya na majalisar jihar Katsina wanda ke bankin Zenith Bank mai lambar ajiya 1,00,80,000
bakwai tara biyu daga nan aka ɗauki kuɗin majalisar jihar Kaduna miliyan 504 da 218,000 da naira 750 aka zuba ma kamfanin ɗahir Barau Mangal mai suna Coldwell Investment Nigeria ne. Wace rana aka zuba kuɗin nan? An zuba 23 ga watan 7 na wannan shekarar. 23 ga watan 7 na wannan shekarar 2020 kuma an zuba 10 ga watan 11 watan da ya wuce kenan 2020 miliyan 504 da naira 218,000 da naira 750. Abin tambaya nan shine wani aiki wannan kamfani ya yi majalisar jihar Katsina aka ba da wannan kuɗin. Muna nan muna jira. Kwanakin baya mun yi tambaya har yanzu gwamnati bata ba da ansa ba, ɗahir Barau Mangal bai ba da ansa ba. Mun yi tambaya cewa wani aiki kamfanin ɗahir Mangal Abdul Construction ya yi ma jihar Katsina wanda a shekara ta 2018 a daidai kwanan wata 22 ga watan 11 2018 wani aiki ne wannan kamfani ya yi a rana ɗaya aka ba shi kuɗi biliyan 10,784,000 da 753,000 da naira 482,014 har yanzu ba a ba da wannan ansa ba. Kuma muna ƙara bin sawun ansa. Wani aiki kamfanin ɗahir Barau Mangal ya yi ma ƙananan hukumomi 34 wanda ranar 23 ga watan 11 shekara ta 2018 aka ba kamfaninsa zunzunutun kuɗi biliyan 17 da miliyan 771 da 69 da naira 945 da kobo 90. In ka kwaɗa kuɗin adadin kuɗin nan an ba kamfaninsa fiye da biliyan 25 a cikin kwanaki biyu. Shi ne muke tambaya gwamnatin jihar Kaduna a ba mutanen jihar Kaduna labarin yadda aka wannan dukiyar ta shiga cikin wannan kamfani kuma wani aiki aka yi. Kasancewar yanzu tun daga wannan gwamnati ta zo har ya zuwa yau babu wata ƙaramar hukuma wadda ke da aikin miliyan 50 a tsaye. Babu ita. Ita kanta jiha babu wani aikin da ke tsaye a jihar Kaduna na biliyan 1. Amma ga kamfanin mutum ɗaya an ba shi wa'annan kuɗi. To ga ma ƙari daga majalisar jihar Kaduna shi ma muna tambaya muna bin ba'asi. Dukiyar mutum miliyan 7,800 ne a yi mana bayani. Na biyu, ƴan scholarship ne. Mutanen yaran da aka hana scholarship wanda suka rage ba a biya su ba. Da ƴan gratuity da ƴan kwangilar jiha da ƙananan hukumomi wa'anda aka yi biyan su kuɗi. Da yaran da ke karatun aikin lafiya a Kankiya da kuma Daura. Da ƴan casual. Ku yi ta addu'a kuna Allah ya isa. Ku kai kukanku zuwa ga Allah. An danne muku haƙƙinku, an toye muku ƴancinku, an hana muku magana, an tsorata ku, an sa muku tsoron kuna magana. Za a ɗauke ku a kai ku hukumar ƴan sanda, daga nan a kai ku kotu, daga nan sai gidan yari. An tsorata ku bayan kun ba da ƙuri'a. An tsorata ku bayan kun yi aiki. An tsorata ku bayan kun ba da gudunmuwa. Ku yi ta Allah ya isa. Don kam Allah ya isa kuma zai nuna mutane cewa ya isa. A koyaushe Allah ya isa kuma a ko'ina Allah ya isa. Kuma a cikin kowane hali Allah shi ne isasshe. Duk bayi gajiyayyu ne. Shi kaɗai ne ba gajiyayye ba. Shi kaɗai ne buwaye. Kun buwaye isa ta isa kowa. To ga mu a cikin shiri. Kafin mu shiga cikin shirin nan muna roƙon Allah ya gafarta mu sarkin Kaduna Umar Gallaji. Ya gafarta mu sarkin Kaduna Muhammadu Tukku. Ya gafarta mu sarkin Kaduna Usman Nagagu.
ya gabar Jabir bin Ina Muhammad ibn Usman sannan yayima sarkin kadin Abu Mumini Kabir Usman jagora yayi adalci wajen sarrafa dukiyar da ke shigowa hannunsa dukiya ta talakawa wanda ya kamata ya amfani da ita ya share mutalakawa hankali su da musu da kukansu in kun tuna a baya can na ba ku labarin iya adadin kuɗin da ake ɗiba daga ƙananan hukumomin da ke ƙarƙashin lardin jihar Kaduna sarrafa sarrafa Kaduna ana sawa a cikin asusun ajiya na masarautar jihar Kaduna na Access Bank mai lamba 000584982 ko kuma asusun ajiyar su wanda ke Unity Bank mai lamba 000100258888 ana sa masu kuɗin ne daga asusun ajiya na ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu wanda ke Access Bank mai lamba 000054982 Access Bank. To daga zuwan wannan gwamnati daga 27 ga watan ɗaya tun kafin zuwan gwamnatin Musali, wata 6 kafin zuwan gwamnatin Musali, 27 ga watan ɗaya shekara ta 2015 har ya zuwa wannan shekarar, har ya zuwa 16 ga watan 6 shekara ta 2020 masarautar jihar Kaduna ƙarƙashin Abu Mumini Kabir Usman ta amshi kuɗi $2,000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 
ina ƙara mimitawa masarautar jihar Katsina daga 27 ga watan goma ga watan ɗaya shekara ta 2015 zuwa 16 ga watan shida shekara ta 2020 an zuba ma asusun ajiya na masarautar jihar Katsina asusun ajiya su da ke Access Bank da Unity Bank kudin da suka kai biliyan 2,138,000 da 259,000 da naira 122 da kobo 2 wannan shi ne adadin kudin da aka zuba abin tambaya na an karba shi ne masarautar jihar Katsina karkashin jagorancin Abdulmumni Kabir Usman wannan kuɗi da ake baku doka ce ta ce a baku tun lokacin Abacha wannan kuɗi suna cikin kasafin kuɗin kowace shekara kasafin kuɗi kuma doka ce doka kuma da ya takata ba ta ganin girmansa wa'annan kuɗin kamata ya ku yi amfani da su ba a kawunan ku ba a'a kuɗi ne na talakawan dukkan ƙananan hukumomi da hakimai da dagattai da masu anguwanni da talakawa suna da haƙƙi a cikin kuɗin nan ko mai martaba ya sani ko bai sani ba ina ƙara ankara da shi wa'annan kuɗin wallahi ba an ba da su ba ne ba ko a sai gidaje ko a sai motoci ko a ɗauki yara a kai su kasashen su yi karatu ba an ba da su ba ne ba a sai manya-manyan dawakai ko manya-manyan alkyabbobi ko manya-manyan riguna ko shadda ko gyazna ko rawani ko hula wallahi an ba da su ne a matsayin isar da sauƙi zuwa ga talakawan da ke karkashin ka in ko ba haka ake sarrafa dukiyar nan ba to lalle a shirya bayani a gaban Allah don Allah ba zai bari ba duk wanda ya kwana karkashin masarautarka cikin kowane irin kunci
musamman waɗanda suke da jinin sarauta, duk wanda ke da jinin sarauta na da haƙƙi a kuɗin nan, komin tsuhansa, komin girmansa, komin ƙarantarsa, in dai yana cikin gidan sarauta, wallahi yana da haƙƙi a cikin kuɗin nan. Ko a ba shi yanzu, ko a ba ta yanzu, ko a ba su nan gaba, ko a ba ta nan gaba. Amma lalle alaihin za a kai wannan lokacin wanda za a yi tambaya, kuma dole sai an ba da ansa. Ansan nan yana yiwuwa a ba da ta daidai in an yi daidai. In ko ba a yi daidai ba, ba a samun wannan ansan har abada. Abin da zai biyo baya shi ne abin da rai baya so shi ne bala. Iya adadin da aka ba kuɗin adadin da aka ba masaukin jihar Kaduna, ƙarƙashin Abdulmumin Kabir Usman, ga su nan na saka su tare da muryar nan, na sa musu number one har zuwa number eight. A duba muna jiran ƙalubale ko gyara ko ƙaretawa. Na biyu, masarautar da ke daura, ga adadin kuɗin da aka zuwa masarautar daura daga ma'aikatar ƙananan hukumomi na jihar Kaduna, an zuba masarautar daura cikin wannan shekaru dai daga 28 ga watan 1 shekara ta 2015 zuwa 31 ga watan May 2019. Shi har yanzu babu adadin wannan shekarar, sai mun bincika muka shi amma ba su kuɗin, amma dai har zuwa shekara 2019 abin da aka yi martaba sarkin daura, masarautar daura, an ba su biliyan 1 da miliyan 275 da 98,000 da naira 751 da kuma 69. Muna fatan Allah ya ji ɗan sarkin daura Muhammadu Nuhu. Allah ya ji ɗan sarkin daura Muhammadu Tafida. Allah ya ji ɗan sarkin daura Muhammadu Musa. Allah ya ji ɗan sarkin daura Muhammadu Nuhu. Allah ya ji ɗan sarkin daura Muhammadu Bashar. Allah ya gabarta masa da rahama. Mai martaba sarkin daura, wannan kuɗi da aka baka, dukkan wanda ke da jinin sarautar daura yana da haƙƙi a cikin kuɗin nan. Babba ko yaro ko ƙarami, ko yau aka haife shi, wannan kuɗi da ake baku kowane wata, kuɗi ne wanda ake san talaka wanda ke ƙarƙashinku, da hakimai da dattijai masu angwanni su ma su ji. Ɗan waken ƙasa ya ji mai, in fa aka samu talakan da ke ƙarƙashin masarautar daura ya shiga cikin wani hali na haɓulaye, na damuwa ko na yunwa, bayan akwai wannan kuɗi, wallahi Allah zai yi tambaya, kuma Allah zai so a ba da ansa, kuma mai martaba zai so ya ba da ansa da zai samu sauƙi ga Allah. Waɗannan kuɗi ba an ba da su bane ba domin a sayi gidaje ko motoci ko alkyabba ko dawakai, an ba da su ne a matsayin sauƙi zuwa ga talakawa. Wannan ba ya masu martaba, wallahi ba kowa zai gaya muku wannan magana ba. Ni na gaya muku kuma na fitar da nauyi. Abin da ake gudu shi ne gobe saurin zuwa gare ta. Ana iya farkawa a samu wani gwamna wanda ya san matsayin amana, ya aiko ya ce ku ba da ba'asin wa'annan kuɗi, yaya kuka kashe su? Kasancewar yanzu masarautunku babu kasafin kuɗi na kowace shekara, ba ku da budget. In kuɗi sun shigo haka ake masa kisa irin da gilla, to ina gudan muku kar wani gwamna ya zo ya ce yana so a ba shi ba'asin kwabo bayan kwabo, naira bayan naira, ɗari bayan ɗari, dubu bayan dubu, miliyan bayan miliyan, biliyan bayan biliyan, a ba da ba'asi ko kuma jiki ya tsami. Wannan ranar muke guje muku
da kuma waccan babbar rana wadda Allah zai tambaya. Sisun kobo idan aka kashe ba hanya daidai ba, Allah zai tambaya. Jama'a ku yi shaida na an karar da mai martaba sarkin Katsina da mai martaba sarkin Daura bisa ga dukiyar da ake ba su don samun sauƙin talakawa ƙarƙashin wannan gwamnati da kuma sauran gwamnati ma da suka wuce. Allah zai tambaya, Allah ya ba su ikon fahimtar wannan tambihi da aka yi, su ɗauke shi da kyakkyawan niyya, da kyakkyawan zato, da kyakkyawan nufi. In ko sun mashi mummunan nufi, to Allah kai ne shaida. Daga ƙarshe muna jawo hankalin mutane da jami'an tsaro gaba ɗaya cewa yau ba a ƙaramar hukumar faskari gwamnatin Katsina na ta ƙarya cewa waɗanda suka gudu da hijira ƙananan hukumomi takwas su koma gidajensu. Wai an samu zaman lafiya? Wallahi ba samu zaman lafiya mutane. A ƙaramar hukumar faskari kaɗai zan karanto garuruwan da ba kowa sun tashi, sun bar gidajen, sun bar gonakin, an kore masu shanu, an saci na sata, sun sai da gonaki, sun biya diya, sun baro garin, sun baiwa 'yan bindiga garin, suna ji suna gari. Mutanen garin Kogo, ku ga mutane gaskiya kuna Kogo, da mutanen garin Bangi, ba kowa a Bangi, ba kowa a unguwar Dudu, ba kowa a Zuru, ba kowa a unguwar Marke, ba kowa a unguwar Tsamiya, ba kowa a Raba, ba kowa a Kahi, ba kowa a Wusu, ba kowa a 'yan Tuwaro, ba kowa a Ɗan Aji, ba kowa a unguwar Dudu, ba kowa a Shiwaki, ba kowa a unguwar Buddika, ba kowa a unguwar Ɗan Mero. Haka, duk ƙauyukan nan da ke wurin nan ba arziki sun bazo garin ruwansu bayan waɗanda suka mutu, da waɗanda aka sace, da waɗanda aka yi faɗi, duk sun haƙura sun bazo garin ruwansu, sun bazo ƙauyuka, sun dawo suna nan rabe da 'yan uwa, ko suna nan suna bara a cikin garin Katsina da Dutsen Ma da Kankiya da Musawa, ko kuma suna na cikin garin Katsina suna bara in dare ya yi su kwana a gidajen mai kafin safiya ta yi. Wai a ƙarƙashin haka ne ake cewa akwai gwamnati mai adalci? Wai wannan gwamnatin ce ke nuna zuwa lafiya? Ai haƙƙin waɗannan mutanen na faskari ba tsari ɗan Dumi, Jibiya, ɗan Musa da sauransu haƙƙinsu kaɗai ba zai bari gwamnatin masarar zuwa lafiya ba har abada. Kuma wannan haƙƙi yana rataya a wuyanku. Kun kasa kare rayukan mutane, kun kasa kare dukiyoyin mutane, kun kasa kare mutuncin mutane, 'yancin su ma na magana kun danne, kun hana kun ce karaye. Kuna yi kamar babu jiya, kamar yau gobe za ta wuce ba, kamar gobe za ta zo ba. Insha Allah jiya ta wuce, muna yau za ta wuce, gobe za ta zo, kuma ita ma za ta wuce. Kuma duk abin da kai sai ka girba, ba ka dasa masara lokacin shuka, ka zo lokacin za ka girbe ka ce kana so ka girbe shinkafa, ba ita bace sunnar Allah. Sunnar Allah shi ne in mulki ya gagare ka, ka ajiye ka tafi, ba kayan gado bane ba. Amma masara da makarrabansa sun kashe mana jiha, mutane suna cikin firgici, an sace mana dukiyoyi, kuma wai so ake kowa ya yi shiru. Wallahi ba za mu yi shiru ba. Ran nan guda ɗaya ne, in kun ga dama ku zo ku ɗauki raina, ko yanzu ka ɗauki raina, wallahi na kuma ku bayar da ƙura, wannan zaluncin naku sai an samu wanda ya fi na karkashi wajen yaƙarku. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghayzihim lam yanalu khairan wa kafa allahu almu'minina qitalan wa kana allahu qawiyyan azizan. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل. أما دا سورا كالورانا دا ماضي